Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana ɗalibai barkanmu da wannan lokaci. Yau insha Allahu za mu yi nazari ne akan bambanci da ke tsakanin mixture da kuma compound. Yawwa, bambanci na farko shine a ɓangaren mixture aka ce it may be homogeneous or heterogeneous. Wato mixture yana iya zama abu na bai ɗaya, yana kuma iya zama wanda ba na bai ɗaya ba. Yana iya yiwuwa yanzu kamar aka zuba ruwa da gishiri aka cakuɗa su kun ga zai zama ruwa zalla ko yawwa shine homogeneous, zai zama abu na bai ɗaya, ko kuma ya zama heterogeneous. Yanzu ka ɗauki dawa ka haɗa shi da ruwa kun ga ai ba abu bane na bai ɗaya ko yawwa, saboda shi dawa yana nan solid ɗin shi daskararren abu ne, sannan kuma ruwa yana nan, bayan da za a yi su cakuɗu zama abu na bai ɗaya ko to shine heterogeneous a ɓangaren mixture kenan. Yawwa, shi kuma compound it is always homogeneous, shi ko da yaushe abu ne na bai ɗaya, in daskararre ne zai zama daskararre ne gaba ɗayan shi, in kuma mai ruwa ne zai zama ruwa ne gaba ɗayan shi, in kuma yanayin iska ne zai zama yanayin iska ne gaba ɗayan shi. Mun fahimta ko? To bambanci na farko kenan. Bambanci na biyu kuma a ɓangaren mixture aka ce the constituents are physically joined together. Abubuwan da suka haɗu suka yi mixture a sake suka haɗu ba tare da wani ƙa'ida na musamman ba, saboda haka za su iya rabuwa. Mun fahimta ko? Shine physically a sake babu wani ƙa'ida ta musamman, kuma za a iya raba su a sake ɗin yadda suka haɗu ana iya raba su haka nan. A ɓangaren kuma compound aka ce the constituents are chemically joined together. Su kuwa a ɓangaren compound su sun haɗu ne tare da ƙa'idoji, sai da ƙa'idoji ne suka haɗu, saboda haka suna da chemical formula, suna da alama, sannan kuma ba a iya raba su a sake. Mun fahimta ko? To waɗannan guda biyu su ne na fara kawowa a matsayin bambanci tsakanin mixture da compound. In Allah ya yarda a darasi na gaba za mu kawo maku cikon saura. A nan nake cewa sai mu haɗu a darasi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.